ka manta alƙawarin da ka min ne baka cika ba. Wai ke me haka? In tura miki 50,000, 100,000, 200,000 don yau na ce miki babu kuɗi a banki na shikenan. Ko kunya baka ji kana ƙara maimaita wannan magana a gabana? To ya ba zan faɗa miki gaskiya ba, ƙarya zan miki? Kai na ka fito. Wannan da fito. Za ka iya binta nan ka koma ne. To amma ki san cewa idan na tafi ba za ki sake gani na ba. Tafi nono fari sai me? Haka kika ce? Idan kana da shi zan yi da kai, idan baka da shi can ka ƙara sa. Haka kika ce? Zai kana ka mutu. Sannu ko? Ka ga shi. Ban gane ya aka yi ba. Ka manta alƙawarin da ka min ne baka cika ba. Wai ke me haka? In tura miki 50,000, 100,000, 200,000 don yau na ce miki babu kuɗi a banki na shikenan. Ko kunya baka ji kana ƙara maimaita wannan magana a gabana? To ya ba zan faɗa miki gaskiya ba, ƙarya zan miki? Kai na ka fito. Wannan da fito. Za ka iya binta nan ka koma ne. To amma ki san cewa idan na tafi ba za ki sake gani na ba. Tafi nono fari sai me? Haka kika ce? Idan kana da shi zan yi da kai, idan baka da shi can ka ƙara sa. Haka kika ce? Zai kana ka mutu.